Jama'a assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na inda ranka za ka sha kallo. Kada kuma ce kuna tare da gidan talabijin Afmas Online TV Africa wanda ni Ibrahim Abi Suleja nake gabatarwa. To, kamar kullum dai kafin mu shiga shirin gadan-gadan bari mu je mu karɓo wannan saƙo. Rashin tsaro a ƙasa san zuciya ne yake kai su. Dan mata su suna bin samari ne. To wai ina matsalar take? A kokarin da gidan talabijin mai albarka wato na kawo muku ƙayataccen shirye-shirye. A wannan karan mun kawo muku wani ƙayataccen shiri mai taken ina matsalar take. Shirin ina matsalar take shiri ne wanda ke shiga lungu da saƙo don samo mana mafita akan matsalolin da suka addabi al'umma a rayuwar yau da kullum, kamar ɓangaren rashin aikin yi, shaye-shaye, fyaɗe, cin zarafin yara da mata, rashin tarbiyya da taimakon juna da dai sauransu, tare da jin ra'ayoyin jama'a wanda a ƙarshe masana suke mana fashin baki don warware matsala. Mu kasance da shirin. To jama'a barkamu da dawowa daga sashinmu na karɓo saƙo. To yanzu dai za mu shiga shirinmu gadan-gadan. Kamar dai yadda muka saba yau dai muna ɗauke da shirinmu na yau da gobe. A shirin da zai muku nuni akan wani matashi wanda ya wa ka nawa? 17. A wace unguwa kake? Farin yaro. A'a, an ce babanka ta ganka da baka iya zama. To me ya faru? A farko dai shi wancan wanda ya ware mu wannan abin asali yana cewa unguwarmu to an duba ba a gan shi ba kuma cikin neman san aiki sun duka wancan wanda ba kawo ba sai wannan kwanaki wancan guda wanda aka je can masanawa yake an je an rike shi to sai wani tsoho ya zo ya ce shi matsayin dan shi yake da aka rike shi sai wancan ya saka ya ce Allah shi kai shi kuma sai ya ce mai to yanzu sai ga mai abin da ya yi shi ne yana cikin suna magana shi wancan sai ya ruga wanda ake nema. To yanzu su waɗannan biyar me kace sun yi maka? Shi wannan ka san su duka? A shi wa'annan biyu na san shi an unguwanmu ne yan wani yaro ne. Shi kuma wannan oga Ibrahim dai can mun taho ranar sallah nan ƙofa soro mun gama hawan mashin mun shiga nan wannan masallaci mun wanke za mu ta gida sai kira wani almajiri ya ce in zo na cewa ke kira na ce min wani ne da na zo sai ya ce ma yaron ya kai da ya shi kuma ya ce man da Allah da an jima in zo za a yi mai aiki na ce wani kala aiki ne za a yi mai na alheri ne koko na samu sai ya ce man in zo da an jima to da na dawo sai ya sa nan cikin ɗakin janareto na azumi kaya ne za a kwashe ne ko irin kuntoshi sai na ga ya fara hiddo wuka dama da ya kaga lokacin ba kowa cikin masallacin sai na ga hiddo wuka da wannan igiya da hiddo wuka da igiya sai ya fara zara wukar dama cikin kube take da ya zara wukai sai ya fara daure min hannuwa ga shi lokacin ba kowa cikin masallacin da ya daure min hannuwa sai ya zaro wukar ya nuna min ya ce in ban yi shiru ba zai saka min ita dama ga lokacin ba kowa cikin masallacin sai ya yi so daya ya na biyun zai iya na biyun ni kuma ya na kubce sai na ruga tun da na yi ruga ban hito ba wai ban tsaya ba sai da na zo nan daidai bakin jakshin ina tsayawa ya na wani ban Allah yana tafiya sai na ce mai da Allah mai gira da samu a kwance ma hannuwa na sai kwance ma hannuwa na sai na tafi gida da na tafi gida shi kenan da yawa da daddare ne sai na kwankwasa ba su buɗe ba waje nake kwana dama sai na kwanta nan wuraren inda muke kwana. To su kuma sauran fa? Shi kuma wannan injiniya dama can wurin babanmu yana zuwa sayan kusoshi babanmu kusoshi yake sira dama shi yana da matsalar hawan jinin da ke da matsalar shi kunnuwan shi yanzu ba su yi to da yana zuwa sayan kusoshi yana dan saye wani bi in ba kuɗi haka dama da yake suna ma'amala da babanmu in ba kuɗi yana iya ce mai ya je washe gari ko kaza in ya dawo sai ya ba shi kuɗin shi to ranar nan da ya zo ya saya sai ya ce wa babanmu bai da kuɗi da an jima zai tura ni wurin shi. To Allah ya kiyaye, Allah kuma ya tsare gaba, iyaye sai ku bi a hankali. Haka ce gyara kayanka ba zai zama sauki muraba ba, idan ka gyara sai Allah ma ya taya ka gyarawa. To yanzu kuma za mu shiga cikin shirinmu na nasiha, wanda za mu karɓo muku nasiha daga bakin malamin nan wato Malam Albani.
mu je mu ilmantu mu kayatu mu kuma wato ainihin faɗakantu da shirin nasiha daga bakin malaminmu wato Malam Albani. اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا برحمتك واصرف عنا شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ‘yan uwa masu sauraro da kuma ganina ina mana sallama ta addinin musulunci assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yau juma'a 8 ga watan ramadan shekara ta 1441 hijira ta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau ma kaman kullum cikin darasin da muka saba gabatarwa a wannan tasha mai albarka Afmas TV, darasi mai taken wato fa'idodi da musulmi ke samu a cikin wata mai alkhairi, wata mai albarka, wato wata na Ramadana. Sanmu ne cewa watan Ramadana wata ne da Allah ta'ala ya fifita shi akan sauran watanni da ayyuka da dama da kuma abubuwa na alkhairi da yawa. Na daga ciki ya tabbata a cikin hadisi na annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa mana cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana ‘yanta bayansa a kowane dare a cikin watan Ramadana. Wannan ɗaya ne daga cikin fa'idan da ake samuwa a cikin wannan wata. Ba kowane wata ake samu wannan ‘yantawa ba sai a cikin watan Ramadana. Da haka aka ribantar da musulmi ya yawaita ayyukan alkhairi a cikin wannan wata, ya kuma yawaita ibada domin ƙara neman kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan yana daga cikin fa'ida da ake samuwa a cikin wannan wata mai albarka shine kamar yadda ya zo a cikin hadithi na annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yin umara a cikin watan Ramadana kamar yin umara tare da shi ne. Shi yasa kake ganin al'umma kowa na kwaɗayin ya yi umara a cikin watan Ramadana, wa in kana ita umara a kowane wata ana yinta, ba ta da lokaci, kowane wata ana yinta, amma ta fi falala a cikin watan Ramadana saboda wannan magana ta annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowa na so ya samu wannan fa'ida, ya samu riba da ke cikin yin umara a cikin watan Ramadana. Domin annabi cewa yayi wanda ya umara a cikin watan Ramadana kamar wanda ya yi aikin hajji ne tare da shi. Malam Albani kenan da shirin na nasiha. Allah ya sa mun ilmantu, mun faɗakantu kuma mun shiryu da wannan shiri na nasiha. To yanzu kuma bari mu je ga shirinmu na hudu, wato shirin daga titinan wanda muke karɓo muku daga Isa Zanna Isa. Mu je mu kalli wannan shiri na daga titinan mu, idan mun dawo sai mu ɗora. Masu kallo assalamu alaikum, shirinmu na daga titi na wannan rana zai tambayar muku shin ya ake kiran namijin giwa ko ya sunansa, sai ku biyo ni domin jin amsoshin daga bakin jama'a. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Ka iya gaya masu kallon mu sunan namijin giwa? Gawuna. Da sunansa? Gawuna. Gawuna. Ko ka ce giwi? Sunan namijin giwa giwi. Na'am? Giwi. Giwi. A gaskiya ka canza mu. Namijin giwa bola. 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 Haka ake ce masa? Haka ake ce masa. Bijimin giwa kawai. To shi kenan. Namijin giwa bola. Ya sunansa? Bola. Bola. Saboda shi na ji da ana cewa a naga fim din yaro mai giwa ne, ko bola yake kiransa. Shi
shine ai nake ganin zai gaya masu kallo sunan namijin giwa. Turo kawai, turan giwa. Ka tabbata? Insha Allah. To masu kallo da fatan kun ilmantu kuma kun nishadantu da wannan tambaya. Sunan namijin giwa turo, ana kiransa da turan giwa. Sai ku kasance da ni a wani mako domin jin me zan zo muku da shi. Shirin daga titunan muke nan wanda muke karɓo muku daga Isa Zanna Isa. To yanzu kuma bari mu je shirinmu na gaba. Shin siyasan Sileja sai dan Sileja. Wani za mu karɓo muku shiri na matasa da siyasa. Mu je mu kalli wannan shiri idan muka dawo sai mu ɗora. To jama'a barkanmu da sake saduwa da ku a wannan shiri namu na siyasan Sileja sai dan Sileja, inda yau za ku ji mu mun sha bamban da wato program namu na siyasan Sileja sai dan Sileja, inda muke tare da wato matashin nan kuma matashin mu wato Haruskan Musa. Kada ku mance dai kuna tare ne da gidan talabijin Afmas Online TV Africa. Ni mai gabatarwa Ibrahim Aibi Suleja. Haruskan, barka da zuwa. To barka da aiki. Yau sai ga ka a gidan talabijin namu wato Afmas Online TV Africa. Barka, ya hanya ya kuma jin daɗi. To alhamdulillah. To guri yayi kan ba laifi. Gaskiya ne. To yau ga ka a cikin shirin namu na siyasan Sileja, amma tattaunawar namu zai tafi ne kacokan akan wato matasa da siyasa. To sai dai ba mu san da me ka zo mana ba, dan tun wancan satin ya kamata a ce ka shigo amma abubuwa sun rike ka. To aka ce waka a bakin mai ita tafi daɗi. Malam Harun, yau kusan ko in ce sati biyu kenan zuwa sati uku kenan da ya gabata, akwai abubuwa da suka faru da dama a ƙasar nan namu na Najeriya. Duba da wato asalin akwai magana akan sace-sace, wato kidnapping kenan, akwai kuma magana akan 'yan Boko Haram. Bayan wannan akwai abubuwa da dama wanda ya shafi ƙasarmu, wanda ya kamata a ce yanzu gwamnati na ƙasarmu ta magance shi, amma abubuwan duk sun ci tira. To kai a wani mahanga ka hangi wannan zance, ko kuma ce wani mahanga ka hangi wannan batu na karancin tsaro da kuma wasu abubuwa da suke faruwa a ƙasar nan namu? To masu kallon mu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wato in aka ce siyasa ya kunshi abubuwa da dama, ko kuma aka ce zaman lafiya. Sakamakon shi karan kansa zaman lafiyan ma, in ba shugabanci na gari ko kuma ba haɗin kan al'umma ma ba mu maganan ma a samu zaman lafiya. Wato tashi farko abinda za mu ce akan, ko kuma abinda zan iya faɗi akan abin da shafi zaman lafiya, ko kuma rashin zaman lafiya da ake fama da shi, rashin tsaro a ƙasa, wanda abin ya riga da ya zama ruwan dare kuma kusan ko ina ne ma yanzu. Tun muna jin abin a wani yanki daban, yanki ɗaya wato a cikin ƙasa, yanzu abin ya kai ga ya shiga yankuna da dama. Wanda Shirin siyasan Sileja sai dan Sileja kenan, wanda muka tattauna yau da wato matashin nan, wato Haruskan Musa. To yanzu dai bari mu je shirinmu na ƙarshe, wanda shine shirinmu na ƙarshe kenan. Idan muka dawo za mu yi ban kwana da ku. Abuja Connect. This now Abuja Connect.
Mills. Bang, bang. Early mama we come out before the sunset. Dede Junction 250 to Wuse Boys Press. Arab Junction 15 naira Kuba 100. Ma utako padi dem we no ritalori don't dress. AYN to Lupe. Chicks are for Kuje, but if you talk of packaging, Guarimpa ladies killing. I be no say Apple boys they worry like Maraba. Na person me last week when I enter Guabola da. So I know they carry last the hold up be like that of Yanya. Go fi make you buy excess bread, cause the hawkers to the para. Shout out to Abuja hustlers, make all them larger coast. Some people family they village expecting a lot in those. Different languages and different cultural attires. Tojuku Adamu for Lake Ruben Matthias. Beautiful people, some rep the city designers. Sarkin Gwagwa Naga Sheka King His Royal Highness. If it's also when you wake up in the city of Abuja, so relief. I was made in the city of Abuja since the kid throwing 6. If it's awesome when you wake up in the city of Abuja, so relief. I was made in the city of Abuja since the kid throwing 6. Dukaro Jukwe Mutanen Karshi. Orozo asks this song for you, my people gashi. ABG I rep Mabushi Kusan Jabi. Who say too Gudu Haraikin for my tama. Dawaki Bwari do say Barak Mawa Jenzama. Madela isn't left up. Jiwa down to Ushafa. This is revolutionary. Whole city is epic. Yala anybody, no be everybody. Cause be holding it down. Onisco holding it down. Victor Vemo day for town. Everybody no go they frown. Ushafa to prince and princess. My people are blessed and gifted. But the energy pushed and shifted. Great folks and brother like Zaza, X2, Pax, X2 and Terry. Like Silverbed, Abuja, now we all up in your telly. Wazobia to Cool FM, just tune in, hope you get it. Sound City, Abuja, Kiss FM, also just name it. To jama'a shirin rumbun sauti kenan wannan muka karɓo muku daga California guy. Kun ga dai matashin mawaƙin da ya kawo mana da wannan rana. To duka anan zamu da sa'a sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da misalin karfe 11 na safe. Kada kuma ci da kuna tare ne da gidan talabijin Afnas Online TV Africa. A madadin injiniyan da ya sada ni da ku Nura Muhammad Wada. Sai ni Ibrahim Aibi Suraja mai gabatarwa nake cewa bisalam.